manta da amshin ne, komai ka gani Muhammad ne. Ka duba kanka ai mimun ne, kuma hannayenka ha'un ne. Ka duba cikin ka mimun ne. Komai da kowa, komai da kowa, komai da kowa, komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Zana fara da roƙo ne, mu sani Rabbu mai baiwa ne, ilimi fasaha a ɗebo ne, a zubo hikima da baiwa ne. Na furta komai Muhammad ne, a yawan saka bana shakka. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Malici na da roƙo ne, makaɗaici man wadaci ne, mahaƙurci man ni'imci ne. Ina tuba da roƙo ne, kusan jani da manza ne. Ka lullube ni da kyautarka. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Gani roƙonka mai duka, ga ka ba a naɗa ka. Ka ko salati da izininka, ka zuba wa sirri na ƙaunarka. Alai sahabu masoyanka, ka zubo salati na laulaka. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. A cikin salatanka mai duka, da auliya'u masoyanka. Ka sakan sharifai suna sanka, ka shewa tijjani mai barka. Da samun da mai warka, masana sun sani la shakka. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. A sakan jiyalinmu mai warka, kori shaidanu la shakka. A sakan barhama mai taska, da shehu jelani mai duka. Zubo fasaha da albarka, na jawai sarkinmu labbaika. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Na ƙara gaisuwa hamdan, na samu izini shukran ne. Zuwa ga sarki makaki ne, ya sake shirya ni saf ne. A faɗar komai Muhammad ne, wujudul kulli labbaika. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Zancen sarki mu duba ne, gane Mahamudu ya yake ne. Tabbas haske na Allah ne, nurun min Allah ne. Ka gaji wannan fa baiwa ne, kawai dai mu ce labbaika. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Sahibul maqamati labbaika, sahibul futuhati labbaika, sahibul bisharati labbaika, sahibul kinayati labbaika, sababul wujudati labbaika. Antal kullu bila shakka. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Da kaji Adam khalifa ne, da kaji Nuhun safiyun ne, Ibrahim ai khalili ne, da kaji Musa kalimi ne, da kaji Isa ruhi ne. Habibullahi labbaika. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Ashe komai Muhammad ne, Khalifatullahi Ahmad ne, Safiyullahi Ahmad ne, Khalilullahi Ahmad ne. Zance da Allah wuce sama ne, Ruhullahi labbaika. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Da kaji wannan fa baiwa ne, zance na Allah wa sarki ne, masoyin Rabbu mai duka ne, namijin mazaje isasshe ne, ilmul ulama fasiri ne. Najlul awatiki labbaika. Komai da kowa Muhammad ne Habibullahi labbaika. Kar mu manta da amshin ne, komai ka gani Muhammad ne. Ka duba kanka ai mimun ne, kuma hannayenka ha'un ne. Ka duba cikin ka mimun ne, kafafuwa ka ce labbaika. Habibullahi labbaika. Sallama ta da rogo ne, jalla Rabbu mai baiwa ne. Salamullahi naka ne, salatullahi naka ne. Kira ni Madina rogo ne.
labbaika Habibullahi labbaika san waiwaya sai na dubo ne magana ta Jabir na dauko ne tambayar sa ya mika ne zuwa ga sayyidun nasi ne farkon halitta fa wane ne kuce da ni da labbaika Habibullahi labbaika saurara mu ba da kunne jiya ya ne da ya ne aka faro halitta ne ku sani zancen da hujja ne daga bakin da Ahmad ne ka dingina ta da labbaika Habibullahi labbaika amsa ta farko kamar haka ne mu sani ya Allah makaki ne da ya so a san shi ishara ne ya halicci hasken Muhammad ne kuma hasken nasu juda ne shekaru 700 labbaika Habibullahi labbaika a lokacin nan kuna ji ne komai da komai babu ne kowa da kowa babu ne kalamun walauhun babu ne ka ce min namu Ahmad ne wuce zuwa cikin labbaika Habibullahi labbaika a lokacin nan ana ji ne aljanna ma babu ne har wutan ma babu ne mala'ikun ma babu ne sammai da ƙasai fa babu ne na zaɓe ka mai laulaka Habibullahi labbaika wuce zuwa ai karatu ne rana da wata babu ne aljan da mutum babu ne kawai hasken Muhammad ne da Allah ya so sarki ne ya halice mu ce barka Habibullahi labbaika wannan hasken Muhammad ne ya rarraba ta kashi hudu ne waye sarki guni ɗaya ne juz'i na farko alkalam ne na biyun sai na ce allo ne na ukun aifa al'arshi ne juz'i na hudun fa an raba ne Habibullahi labbaika zuwa kashi hudun ai haka ne Habibullahi labbaika hamalatul arshi farko ne Habibullahi labbaika kursiyu ya zo a kani ne Habibullahi labbaika na ukun bakil mala'ika ne Habibullahi labbaika juz'i na hudun fa an raba ne Habibullahi labbaika zuwa kashi hudun ai haka ne Habibullahi labbaika juz'i na farko sammai ne Habibullahi labbaika juz'i na biyun fa kasai ne Habibullahi labbaika na ukun jannatu wa narun ne Habibullahi labbaika na hudun har yanzu an raba ne Habibullahi labbaika zuwa kashi hudun ai haka ne Habibullahi labbaika na farko ai fa haske ne Habibullahi labbaika na idan mu'minai kyauta ne Habibullahi labbaika na biyun nurul qulub ne Habibullahi labbaika ilimin sanin rabbu ai haka ne Habibullahi labbaika na ukun haske na nafsi ne Habibullahi labbaika ma'anar hakan fa tauhidi ne la ilaha illallah Habibullahi labbaika Muhammadur Rasulullah Habibullahi labbaika sallallahu alaihi wa sallam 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 Habibullahi labbaika ashe komai Muhammadu ne allo da alƙalam Ahmadu ne kursi da al'arshu Ahmadu ne sammai da ƙasai Muhammadu ne har jinnu wa insu Ahmadu ne mutum jina masu da labbaika komai da kowa Muhammadu ne Habibullahi labbaika hasken idanunmu duk shine hasken zuciyarmu duk shine makiyinka sunan shi dolo ne gaske kasu can suna ya haka ne komai da komen su aikai ne Habibullahi labbaika komai da kowa Muhammadu ne Habibullahi labbaika ashe komai Muhammadu ne siffa ta sallar ka Ahmadu ne ashe masani na gaibu ne ya kalli rabbu ai gaibi ne da kaji wannan fa baiwa ne masa galbasaru ayyabo ne gaske komai da kowa Muhammadu ne Habibullahi labbaika salamun alayka ga
gautana, salamun ala masoyina, salamun alaika sanina, salamun alaika tsarina, salamun alaika aikina, salamun alaika dadina. Lambaika na bika haskena, habibullahi lambaika, marhaban wa sa'adaika maulana, habibullahi lambaika, lambaika sanyan idanuna, habibullahi lambaika, kai ne ubangidan babana, habibullahi lambaika, ba dan kai ba ya dalilana, habibullahi lambaika, kai bulla gaibi ne sunana, habibullahi lambaika, komai da kowa Muhammad ne, habibullahi lambaika, ka ban so ba, habibullahi lambaika, ya rabbana ina tuba, habibullahi lambaika, zunubaina ayoyo ba, habibullahi lambaika, ayafe su don bamba, habibullahi lambaika, ayaban sani nake hudu ba, na isar da sakon sa ba wai ba, komai da kowa Muhammadu ne, habibullahi lambaika, ya sayyidal kulli ablaja, gani nan a Abuja, kuma gani Madina Babuja, mai koriyar rawani da ja, ka irani na bar Abuja, na zo Madina da labbaika, komai da kowa Muhammadu ne, habibullahi lambaika, mai tambaya aliwa ne Nasiru koko na manzo ne, in ka ɗauke su ai ɗaya ne, almajirin shehu ba ne, murabbi shehu Umar ne, ahlul fada'i sun san haka ne, haka ne. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntubar ma wannan numba 070-1817-1482 ko 070-60-82-12-95. Mu ci gaba da saurare lafiya. Komai da kowa Muhammadu ne, habibullahi lambaika, na zo da lafiya masoya, na bar ku lafiya masoya, mu ƙara nitso a soyayya, mu ɗau sirrin shuhudiyya, mu kama kiran lafiya, Muniruddin lambaika, sallallahu alaihi wasallam. Komai da kowa Muhammadu ne,